daman tun kamin azumin ma ya zo, tun ana saura wata 2 azumi ya zo, Allah nake kawai ya wuce ma, a ce ma a yi mantuwa a haye shi kawai ya dai mu gamu ranar sallah kawai. Azumin ne da ya takura ne, na rantse da Allah gaba ɗaya ni ba na son ma gamu a cikin azumi. Kwata ban ji daɗi ba, ban ji daɗin wucewa azumin nan. Ka san saboda me yasa? A'a. Ina zan na samun kunu mai zafi, ina zan na samun kosai mai zafi da yamma, ina zan na samun mangwaro. A'a, wannan duka za ka iya sa a maka kai inda ka san wahala azumin nan, ko dai ba ka yi ne ma. Aini tun da na kana sa ɗan kunne ni kawai na san sai a hankali azumin nan, dole ka faɗi haka. Kaga wancan mutumi wai shi baya son azumi wuce tsamare mu wai shi yana koyi da larabawa. To su ma larabawan kukan da suke sun daina samun shayi mai zafi da yamma ne, ba wani abu bane, ba wani ba sa son azumi ya wuce, amma kana ɗan Najeriya fakiri talaka da kai wai ka ce ba ka son azumi ya wuce. Kana ganin mu nan shi ka ga mu nan. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Assalamu alaikum. Abokina, salamu alaikum. Ayo. Allah mun gode ma. Na kana ta ya kana Abdullah, an ga wata ne? Ba abin da za mu ce sai godiya. An ga wata kenan. Wannan sallah kama kenan. Ne. Ai ba ku san wani ba. An samu matsala ni yanzu godiyar da nake yi Allah watan azumin nan. Yanzu an yi azumi a cikin sa. Sai an yi rafkalwa ba shi bane watan azumi, wanda zai kama shine na azumi.